buga mana tambara babban gaya shi ne yake waka yau ranar auren Zahraddeen Amira ce aka bashi farko na sanya raba ne komai na bida yana bani adaba wanda ya sani sanar waka yanzu an sani alhamdulillah kai ne ka saka ka sani gaban dama na yau wakar an guda mariya ba fashi buga mana tambara babban gaye shi ne yake waka yau ranar auren Zahraddeen Amira ce aka bashi an guda amarya kai murna yau rana ce ta albarka masoya maza da mata to ku fito mata ya san barka tabbas rana ba ta karya Allah ya sanya albarka murnar aure muke yi Zahraddeen Amira mata rishi Zahraddeen kai mata Amira man shaida tana son ka rike ta da gaske ba sanya kada kai fada da matarka Allah ya da ku kai da ita karyar magiya su kamo ka kowa ya sai da zai aure dole ne akai to shi buga mana tambara babban gaye shi ne yake waka yau ranar auren Zahraddeen Amira ce aka bashi an goga shawara ta Amira ce ta zama matarka shi sha sutura na matarka an yi shaida yana kanka ilmantarwa na matarka mana ka ba shakka Allah ya dafa ma alkawarin ta kayo karka bar shi amarya Amira ga baitina na zo zan yi domin ki Zahraddeen angon ki jama'a sun shaida yana son ki mai ladabi da biyayya zai sashi ya kara kaunar ki Zahraddeen ke ya zaba domin shi fa kan ki yake shi buga mana tambura babban gaye shi ne yake waka yau ranar auren Zahraddeen Amira ce aka bashi amarya da ango yau girma ya same ku ba shakka ku yo shagali na biki ga waka ta na yi domin ka Zahraddeen omo Lagos ke na dana yake anaka me waka biji kai san babban gaye ka san shi ine muku bai ango da amarya zan rufe waka ko ban fada suna na ba ango kaga na me waka Allahu ya ba ku zama laulabiya ango da matarka Zahraddeen omo Lagos ke na kara ban barin bashi buga mana tambura babban gaye shi ne yake waka yau ranar auren Zahraddeen Amira ce aka bashi Zahraddeen omo Lagos Zahraddeen omo Lagos yau auren omo Lagos ni ban ji ba omo Lagos yau auren omo Lagos yau auren omo Lagos Zahraddeen omo Lagos Zahraddeen omo Lagos buga mana tambura babban gaye shi ne yake waka yau ranar auren Zahraddeen Amira ce aka bashi